magudi. Kullum kirarin ku ayi gaskiya, amma ba ku aikatawa. APC zabe ne kuka yi, ko kuma magudi kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma magudi kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma ojoro kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma ojoro kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma mini wana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma mini wana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma tinini tanana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi, ko kuma tinini tanana kuka yi ne. Ka wai zabe ne kuka yi, ko magudi kuka yi ne. aya zabe ne kuka yi, Ko ojoro kuka yi ne. wai ojoro kuka yi. Ko zabe kuka yi ne. Allah sarki, wai ojoro kuka yi. Ko zabe kuka yi ne. Wai mini wana kuka yi. Ko zabe kuka yi ne. Wai mini wana kuka yi. Ko zabe kuka yi ne. Ni dai na san ana magudi, Amma na ku ya wuce gona da iri. ni dai na san ana magudi, Amma na ku ya wuce gona da iri. ni dai na san ana ojoro, Amma na ku ya wuce gona da iri. ni dai na san ana ojoro. Amma na ku ya wuce gona da iri. Chai, as far I'm concerned, as a Nigerian, 2019 election, There was nothing like credible election. presidential election, There was nothing like credible election. governorship election, There was nothing like free and fair election. general election. There was nothing like free and fair election. Chai, my brother, have you ever seen? This kind election, My brother, have you ever seen? this kind election, My sister, have you ever heard? about this kind election. My sister, have you ever heard? No, I have never heard Yeah, about yeah election like this. now so, Yeah. chai, this regime now, wow. Na yeah regime be this. You say what? Na criminal regime be this. Chai, I said this regime now, wow. Na monkey regime be this. Tell them, Na otondo regime be this. make them hear you. This regime no good, oh. Na kata regime be this. Not true. Na mumu regime be this. Problems everywhere, killing here and there. Which kind regime it is? I beg, come on, leave me, John. Now who go tell me the full meaning of APC? Oga, make I try. Okay, are you ready? Now listen, give me letter A, All give me letter B, problem give me letter C. continue. All problems continue. All problem continue. Now in the APC. All problems continue. Na in the APC. All problem continue. Now in the APC. All problems continue. Na in the APC. No be lie. Criminal regime. Now only God will intervene. Abi no be so? Na so. Oh my God, have mercy upon your children. APC, Zabene Kukayi, Kokuma, Magudi Kukayi ne. APC, Zabene Kukayi, Kokuma, Magudi Kukayi ne. APC, Zabene Kukayi,
kuma ojoro kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi ko kuma ojoro kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi ko kuma mini wana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi ko kuma mini wana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi ko kuma tinini tanana kuka yi ne. APC zabe ne kuka yi ko kuma tinini tanana kuka yi ne. Na san ana zabubuka amma ban taba gani zaben da aka yi magudi irin wannan ba. Magudi kiri-kiri, magudi koro-koro, magudi bai a waje ba tsoron Allah. Kai jama'a, ban taba gani inda aka yi zabe an yi magudi irin wannan ba. Da magudi ta kai magudi sai da aka je break, sannan an dawo an ci gaba kuma ba su gama ba sai da suka tafi half time, kamin nan suka dawo kuma suka ci gaba da magudin. A gaida su APC manya ba aikin komai sai iya magudi, ba wani project sai na magudi. Sai na tuna ranar da muka yi zabe na gwamnoni da kuma yan majalisu na jiha, sai a local government namu da aka gane cewa memba bai ci zabe ba, sai suka dawo suka ce an cancelin wasu polling unit, amma za a sa rana domin a sake zaben. Haba malam, da muka kumbura muka yunkura, dama muka kada shi a farko kuri'a da kuri'u ne 3,000 da yankai. Da aka dawo an sake zaben sai muka daga shi muka buga a kasa da kuri'u wajen 5,000 da yankai. Sai suka rasa nayi, da na kalli memba a ido sai na ga kamaninsa ya canja. Dariya zai yi oho, kuka ne zai yi oho, sai ya rikice ya biya tsaya kamar zomo ya sami kansa a tsakiyar karnuka, ya tsaya kamar kazan da ruwa ya dike ta. Sai na yi sauri na shiga shago na siyo masa gana mosco, na kawo wannan shine gudumawa na wanda zai kwashi kayansa zuwa kauye, amma kamin nan in taho ya riga ya gudu a wajen. Na ce dan wana sai hakuri, Allah ya kiyaye hanya. To wani iri zabe ne kuke yi haka? In tambaye ku mana, zabe ne ko magudi ne? Duk inda suka gane ba su ci zabe ba sai su cancelin zaben, ko kuma su announcing zaben inconclusive. Kai a gaishe ku, lalle kun je training kun zama gwanaye amma na cuta. Kudin nan ne fa kuka yi kirari a zaben da ya gabata 2015 cewa za a yi gaskiya, ba wani abu sai dai gaskiya. Yanzu ya aka yi kun zama makaryata? Yaya aka yi kuka zama masu cuta, kun zama masu kwace? Allah shi yi ma Goodluck Jonathan albarka, bai zama mai son kai ba. Da ya gane cewa za a yi rikici saboda shi kadai, sai ya ce ga kayan ku, ya wanke hannunsa ya ji ya zauna lafiya kalau. To yaya aka yi mai gaskiya naku wanda kuka yi tantancewa shi ne mai gaskiya, yaya aka yi yau ya zama makaryaci, bai ci zabe ba amma kun ce ya ci zabe? Allah ya isa mu. Ranar da muke zabe na gwamnoni da yan majalisu na jiha, da na ga irin zaben yake, da an fara kawo sakamakon zabe sai na gane cewa akwai magudi a ciki. Sai ubangiji Allah ya bani sako cewa fadakar da yan Najeriya cewa kada kowa ya damu, kamar yadda ya faru a ƙasar Masar tsakanin yayan Isra'ila da Masarawa, haka nan ne yake faruwa a wannan zaben. Allah ya kira annabi Musa ya ce ka je gaban Fir'auna ka bada sako, amma kuma sakon da zaka fada, inji ubangiji Allah ya ce wa Musa, zan taurara zuciyar Fir'auna, ko ka fada ba zai ji ka ba. Zan yi haka ne domin in bayyana kaina a gare shi, in bayyana girma na a gare shi. Saboda haka abin da ya faru kenan tsakanin wannan zabe. Kada mu damu, sun kwace, amma in Allah ya yarda Allah zai kwato mana yancin. Wani shirin su a kanmu ba za su yi nasara ba. Ubangiji Allah yana tare da mu. Duk wanda ya yi zabe, sufar mu ba zai tafi a banza ba. Kada hankali kowa ya tashi, gama Ubangiji Allah yana tare da mu. Wannan ita ce sakon da Allah ya bani in ba ku yan Najeriya.
kamar yadda na riga na gaya muku a wasu sakonni na baya, muna nan muna jira sabuwar Najeriya, ko ba jima ko ba dade. Kamar yadda Ubangiji Allah ya cewa Musa ya fadawa ya Isra'ila cewa yayin da Masarawa suna bin su cikin jeji a cikin hamada, sai Allah ya cewa Musa ka gaya musu waɗannan Masarawa da suke gani a yau ba za su kara ganin su ba. APC da muke fama da wahalar su, in an wayi gari wata rana za su zama labari, ba za mu ko kara ganin su a mulki ba in Allah ya yarda. APC zabe ne kuka yi ko kuma magudi kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma magudi kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma ojoro kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma ojoro kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma mini wana kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma mini wana kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma mini tanana kuka yi ne? APC zabe ne kuka yi ko kuma mini tanana kuka yi ne? As far I'm concerned, as a Nigerian, 2019 election, there was nothing like credible election. Kai! Presidential election, there was nothing like credible election. Governorship election, there was nothing like free and fair election. General election, there was nothing like free and fair election. Chai, my brother, have you ever seen this kind of election? My brother, have you ever seen this kind of election? My sister, have you ever heard about this kind of election? My sister, have you ever heard? No, I have never heard. Yeah, about election like this. Now so, yeah. Chai, this regime now, wow. Nah, yeah, regime be this. You said what? Nah, criminal regime be this. Chai, I said this regime now, wow. Nah, monkey regime be this. Tell them. Nah, Otondo regime be this. Make them hear you. This regime no fire. Nah, Kataka